Anya kwa kana da zuciya a cikin kirjinka? Idan ma ina da zuciyan bana tunanin yana aiki. Wallahi na tsane ka. Na sani. Ba zan taɓa son ka ba har abada. Zan mallaki zuciyarki nan ba da jimawa ba. Na san baka san ni ba. Ai ba sanin ka bane ma ban ma taɓa ganin ka ba. Ina so ka saida min da soyayyar Sadiya. Ni kuma zan saye ta duk tsadarta. Kuɗi a hannu. Ni mai biyayya ce. Soyayya ta ba ta siyarwa ba ce. Ga tarbiyya, ga addini. To me ake nema kuma? Soyayya. Yana son ki shi ma. Shine dalilin da yasa ya nemi auren ki. To ai ni ba na son shi. Shine dalilin da yasa nake gudun auren shi. Kai ka isa? Waye kai? A matsayina na wanda Amra take shirin aure. Amra matar manya ce. Ta fi karfin ka kuma ta fi karfin yi da kai. Yaron nan a rika taka masa birki. Ya kamata ka rika nuna masa cewa rayuwar nan fa da muke ciki ba komai kake da ba. Idan ba za ka taya ni lallaba wannan yaron ba kawai ne ka kyale ni. Ni fa na kagu in gana aiwatar da abin da na niyya akan yarinyar nan. Ai da a ce ma ba zan iya wannan aikin ba. Ba abin da zai sa in tako kafata in zo nan gurinka. In har aka samu matsala, kai ma kana cikin matsala. Ya kamata a ce ka fahimce ni. Ba zan taɓa bijirewa umarnin Umma ba. Dole akwai wani abu da kike boye. Ba zan aure ka ba. Kai wallahi ƙarya ne ma dukan ku wallahi ba ku isa ba. Ko farki nake ne? Ko da gaske ne abin da ya faru? Amra ta tafi kamar yadda ta rubuta a takardarta.